السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله زميلي دعوت سكين كرات التكام ونكرشين كنا أما كروسوفت وورد زميلنا يندرا كذا نا ليد هايدن يندرا كذا نا لوجو سنا يندرا كذا نا إمبتيش وندرك منونا تولز دينا يندرا كي يندو برات كذا مين يندرا ده. نسي مشينا شيكان سوت نشيني ونكي لوجو ويندرا كسيني. سي مشينا سي مبو ده سامن بيجي. Bar mu fara da zana litaida didda dai mun yi dama yanda ake zana litaida mun ci inda ka ƙara girman rubutu control da open bracket zaka ga dan nan za ku ga abin namu yana da rubutu so sai mu rubuta so nan litaida company namu ke MY graphics design sai mu rage girman sa ta hanyar rage girman rubutu siyam kuma siyam dauko yanayin color design din da muke so bari mu sa wannan siyam da rage girman rubutun saboda ya zama alaida siyam mai da shi center shine muka ce zamu danna center kenan control e to siyam enter enter shine kamar misali ka gama da layin suka danna enter siyam siyam da rage girman rubutun tunda address da musa wannan shine kamar a matsayin address din shi ma sai mu rage shi sai mu kuma sai mu sa mai black sai mu sa GSM number Shadow din nan na kasa kamar yanda muka yi bayani muka ce
yana nan a cikin designing kenan sai mu shiga designing din sai mu shiga bangaren watermark din sai mu dauko shi mun gani ya fito to sai muka ce sunan kamfanin mu muke san masa sai mu shiga na biyan nan sai mu jira ya bude yana budewa sai mu yanda zamu hada yanda zamu hada logo bayan logo kuma sai invitation assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.